fada a cikin kwanan baya na fada Kaduna garin gwamna Kaduna garin sarkin zazzagawa sarkin zazzau mai ado kamar dawi sun zinariya ni ba ni mantuwa ranar sallah zariya sarkin zazzau ya hau doki ya sa amawali ina tafiyar ka sai ta taku daidai da dariya sarki bai shari'a danya daga hannu guda daya jama'a na ta tambaya wai sarki ne ko hawainiya sarkin zazzau mai takalmin garbe da gaskiya kowa ka taka ya taku Rafin guza za da kwana Hayin banki zanje in kwana Abakwa ni za da kwana Adan gari na da mai zamani Shamadaran lilo In Kaduna Mi taku na fizi Shamadaran lilo Samari Taka let's get busy Shamadaran lilo Yammata kasa sautin yay season shh zan ba ku bayani na shiga birnin gware da doka yan burku giwa ba sa shakka kaciye da kaudu ne muku barka an cau igabu sai ku taka ikara sai ku taka ku taka sai ku taka na dawo mai zamani shamalan lilo yan Kaduna mi taku na fizi shamalan lilo samari taka let's get busy shamalan lilo yan mata Kuita kulezi oh adan gari na da mai zamani shamalan lilo yan Kaduna mi taku na fizi shamalan lilo samari taka let's get busy shamalan lilo yan mata kuita kulezi oh